Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida mai albarka na Dubun Asirai TV. Muna yi wa kowa fatan alheri. A yau ma mun sake dawowa da wani sirri ne na iska. Insha Allah sirri ne na iskokai, jinnu masu lalata al'amuran mutum na almajiranci da ma wanda suke lalata kasuwancin mutum, ko ma na ture ne, ko ma haka wanda suke shiga jikin mutum saboda ɓata rayuwar mutum, ko an toshe ma harkokin arzikinka ko na farin jininka, ko an saka maka wani cuta, ko an lalata tsakanin kai matarka da namiji in kana da aure, ko wanda suke shiga jikin mutum a ɓata lamuransa. To irin wannan ko dai wanda sun hana zama ga 'ya mace gidan mijinta. To ko kuma irin budurwa ta ƙi auruwa, ta daɗe a gidansu, ta ƙi ta samu mijin aure haka, ko namijin da yake neman aure ya ƙi ya samu, aljanu sun rigaya sun shiga jikin shi, ko 'ya mace haka. To abin da ake yi shi ne, da farko za a samu kashin tunku insha Allah. Da farko za a samu kashin tunku. Na biyu za a samu ɗan zurman guda ɗaya. Ina fata an gane dai, ɗan zurman ƙwaya ɗaya rak ake samu. In an samu ɗan zurman guda ɗaya, sai a samu tazargade wannan. A samu tazargade. Na huɗu a samu baƙin alƙarib. Ina fata an fahimta. Na huɗu a samu baƙin alƙarib. Na biyar a samu wannan turaren jan miski, yawwa. A samu jan miski insha Allahu. Sai a harhaɗo waƴannan magungunan itatuwa da wannan kashin da ka harhaɗa su dai a haɗa su a daka. Dakan hayaƙi ake yi. Yawwa dakan hayaƙi ake yi. To malam idan aka haɗa aka daka, sai a samo wannan kwalban turaren yanayin yanda zai ishe ka dai. Ko kwalba ɗaya ko biyu ko uku, yanayin adadin yanda dai ka daka yawansu. Yawwa sai ka samu ka zuba wannan turaren ka kwaɓa su, ka kwaɓa su, ka kwaɓa su. Yawwa dakawan da za ka yi dakan hayaƙi za ka yi. Yawwa insha Allah in ka samu ka daka hayaƙin nan sai ka kwaɓa su. To wannan wanda yake fama da ciwon wanda yake matsalan iskan nan, to in dare ya yi bayan mangariba insha Allahu sai ana turarawa. Kwana uku ake yi. Kwana uku ake yi insha Allahu. To wannan iska insha Allahu ko ran da aka haife ka ya gamu da kai, da yardar Ubangiji a cikin kwana ukun nan sai kun rabu. Sai kun rabu. In ko ya ƙi fita jikinka sai ya mutu. Insha Allah mujarrabi ne wannan. Al'ummar musulmi ku ji ku jarraba. Wannan mujarrabi ne da yardar Ubangiji. Amma to idan aka yi turaren nan, to fa mutum sai ya kamu da rashin lafiya. Amma rashin lafiyan nan wai ba damuwa ba ne ba insha Allahu. Ma'ana tasirin maganin kenan. Tasirin maganin kenan. Yawwa wasu idan suka yi, ko bacci ya musu yawa, ko zazzaɓi, ko kasala haka, to mutum ko yana kwance da yardar Ubangiji in dai ciwon na iske ne in aka turara shi sai ya tashi, sai amma rashin lafiyan nashi sai ya ƙaru a kan na da insha Allah. Amma cikin kwana ukun nan in aka yi insha Allahu za a ga idan aka yi turaren kwana uku insha Allahu, to in ya ƙara rashin lafiyan bai wuce kwana biyu ko uku haka zai tashi. To da yardar Ubangiji wannan dafa'i ne guarantee, kuma wanda ya riga da ya shiga jikinka insha Allahu sai ya fita. Na gaba ma insha Allahu Ubangiji Allah zai kare ka. Wannan mujarrabin ne insha Allahu. Al'ummar musulmai ku ji ku jarraba. Wannan sahihun ne mujarrabin. Iska zai tashi ya bar ka. Nan gaba ka fi ƙarfin iska ya shiga jikinka insha Allahu. Wannan mujarrabin ne. Yawwa.
muna roƙon ku da ku mana subscribing da liking da share, domin liking da kuke mana shine zai sa mu ji farin ciki kenan al'umma suna son wannan abin, sai mu ƙara tsakulo muku mu kawo muku sabon bidiyo insha Allah.